can annabi nake yi malam. Jahili wanda bai san darajar manzo Allah ba, jahili wanda in an faɗi shugaba shi gani yake wani mutum ne mai siffa irin ta kowa aka faɗa, to wannan jahili kenan wanda bai san Allah ba, bai san shugaba ba. Wannan a wata duniyar ake, shi yana wata duniyar daban. Yawwa fa'alam akramakallahu. To bawan Allah, kar kai gaggawa, kar ka ce kai ka iya karatu a gaban annabi baka san komai ba, baka san akan kujerar da ike ba a lokacin da aka yanke wannan hukunci, baka san a wannan marar hadaratu zatil aliyati mai take gaya mar, me yake yankewa, me ake shiryawa saboda shi a lokacin. To alkali ya ce duk abin da zuciyar wancan jahilin za ta yanke hukunci, to ka sani annabi abin tsarkakewa ne gabarin wannan. ولتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك ما قد أنكر قوم هذه الزيادة قوله اشتري لهم الولاء. To saboda tsarkake manzon Allah ne ma waɗansu daga manya-manyan kitatuman malaman hadisi suka ce ƙarin da yake ciki